gudunmawa ga addinin Allah. Danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A Soke Lefe TV. Ko da yaushe, burin iyaye musulmi a ce ‘ya'yayensu sun yi saukar karatun Alƙur'ani mai girma, sannan a hankali a ce sun yi hadda, kamar yadda kuke kallon ɗaliban wannan makaranta, Raudatul Janna Islamiyya wa Tahfizul Qur'an da ke unguwar Sheka Makaranta, ƙaramar hukumar Kumbotso a jihar Kano tarayyar Najeriya. Ɗaliban da suka yi sauka a wannan makaranta sun kai kimanin 52, sai dai kamar yadda aka saba samu a mafi yawan makarantu, mata sukan fi maza yawa. Hakan abin ya faru a wannan makaranta, maza 20 mata 29. Ko mai yasa hakan yake faruwa? Sai dai mafi yawan matan sukan yi ado da allo a falon, ba su fiye amfani da shi ba. Daga ɓangaren maza kuma, da zaran sun yi sauka sai su daina zuwa makaranta. To amma wani abin ban sha'awa, akan samu wasu daga cikin ɗaliban maza su zama malamai a wannan makaranta, sai dai ba kowa yake iya jure hakan ba, domin ba a fiye samun kuɗaɗe masu nauyi ba. Kowace irin gudunmawa attajirai da gwamnati suke bawa makarantun Islamiyyu? Ku ci gaba da bibiyar mu ta wannan tasha a Soke Lefe TV da ke YouTube don kallon shiri mai taken gudunmawa ga addinin Allah. Amina Muhammad Umar a Soke Lefe TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Babu shakka, karatun Alƙur'ani yana ɗaya daga cikin hanyar tsira, musamman idan mutum ya yi karatun ya kuma yi amfani da shi kamar yadda ya kamata. Su kwa iyaye, babban burin su sauke nauyin da ke kansu da ganin sun ilmantar da 'ya'yansu. Sai dai an kai wani lokaci a rayuwa da ba kowace makaranta ya kamata ka sanya 'ya'yanka ba, don kaucewa ginuwa da wata ɗabi'a wadda ta saba da addinin Islama. Domin karatu daban, ilimi daban. Ilimi shine da za ka yi shi, ilimi shine ake samunsa haɗe da tsoron Allah da kuma bin dokokin da shari'ar Islama ta gindaya. Babu shakka wannan makaranta tana ɗaya daga cikin makarantu waɗanda suka zama zakaran gwajin dafi wajen ba wa yara tarbiyyar da ta dace da addinin Islama, ba wai karatun zalla kawai ba. Kamar yadda kuke ganin maza a gaba, mata daga baya a zaune. Wani abin ban sha'awa, saukar karatun ta sami halartar manya-manyan mutane daga ko'ina cikin faɗin ƙasar nan, inda malamai suka kai suka kawo, suka yi jan hankali da tsawatarwa, nasiha, haɗi da ba su shawarwari don ganin karatun da suka yi ya amfane su. Iyaye da sauran al'umma suna ta fatan alkhairi ga ɗaliban wannan makaranta da kuma taya su murna, domin ba kowa Allah yake bawa karatun ba, musamman ma har ya kai matakin sauke Alƙur'ani mai girma. Babban buri a nan shine, kamar yadda muka hango waɗannan ɗalibai a jere cikin rumfa, haɗi da matan aure guda 3. Allah Ubangiji ya albarkaci karatun nasu, ya sa ya amfane su duniya da lahira, sannan kuma ya sa su ma kamar yadda aka koyar da su koyar da wata al'ummar, yadda ilimin addini zai ci gaba da yaduwa a ko'ina a faɗin duniya. Dama mun tabbatar da cewa karatun Islama ga karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin ɗaya a cikin ɗaliban da Allah ya zaɓe su daga cikin waɗanda suka yi saukar. Mu saurari wannan. قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. waɗannan su ne allunan da aka bawa ɗaliban da suka yi saukar, wanda muke fatan ba zai zama abin kwalliya ba kawai. Za a ci gaba da zuwa makaranta da zarar kuma an kalle shi a tuna da matsayi da alfarma irin ta Alƙur'ani, domin ba kowa Allah yake mallakawa
wannan fa danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A Soke Lefe TV.